bari in ga ma man yasko wallahi duk da za a samo soban nan a samo shi dan yau mari 30 sarki ya min saboda rashin soko ka san sarki da ya zo na saman kujeran nan yana shari'a yana sarfan soko farat to wallahi gara mu samu salamu alaikum barka Sobo kin wanga da kana laha Sobo ya ne ya gajiya ai tunda da taho da baki da Sobo nake kira ai in ga maka ka san sarkin namu sai da soko na wannan gaskiya ai wato ina mai ga ma aha daga gurin ka ta fara Kanfanin nake Allah sarki wato kafar Alhaji Abba mai soko haba ai ni ban ga Sobo ba kai da ji wannan gurin an gaya maka ai ranka ta kaf a nan jihar Kano ba irin soban da sarki ke so irin soban Alhaji Abba saboda sobo ne wanda ke sa nishadi da annashuwa ai wato wannan guri wannan gaskiya ne zaka ga sobo ko sobo zai ganka Allah sarki kuma kaga wannan bawon Allah gabaki ɗaya in gona miliyan zaka noma na sobo ka kawo mai rakata ka zai sai shi ya baka kuɗi yanzu abin da za a yi dole in garza ya in je in samu sarki ko 40,000 ne ya bada aje a kwaso mai buhun sobo Allah sarki na san akwai su da sauki da rangwame da rahusa ai wato ka ta fara kamar Alhaji Abba wannan gaskiya ne ga kuma alheri akwai Allahu akbar ai da ka ido hudu da Alhaji haba ina ga mashi kenan kana ji na gyara min nan din abin da ai kai maza daga nan